idan ba ki gaya min gaskiya ba ina mai tabbatar miki da cewa zan sa a kama ki, a kama duk wani ahalinki, duk wani dangin ki kike tare da shi zan sa a kama shi a daure isa a kulle ku. Kin san yaya Sani ba mutan Allah da Annabi yayi ba. Shi wannan mutumin ya sa hannu a mutuwarsa. Daddy, ba zai yi ba. Na kamar wani abu na damun ki. Nuruddin, kana tare da wani abu mai muhimmanci a kusa da kai. Kamar yace yake ke mata musamman ba? Shahararren kamfanin fina-finan Hausa mai suna Mai Nasibi Entertainment wanda ya saba kawo muku fina-finansa kyawawa masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da tausayawa. A wannan karam ya kawo muku wani gagarumin shirinsa mai suna Bani da Zafi. Gaskiya Allah bai haɗin na ne bai kwanta da su. Yaba. Wai ita Zainab me ya kai ta aikata wannan mummunan hukuncin? Good. A sa ta ake ji. Kin gani ko? Kin gani ko? Tawo. Mutane? Wani mutane ne? Duk da adam yana aikata ne. Wani da a cikin gidan su Nura da tuntuni na fahimci hakan wani ya kamata ku gani. Ki haƙuri ƙawata, ki saka wa zuciyarki ruwan sanyi don Allah kar ki bari damuwa ta zama miki illa. Bani da zafi. Bani da zaɓi shiri ne wanda ya kunshi manya-manyan jarumai kamar haka: Sha'aibu Lilisko, Bashir Nayaya, Abdullahi Dakta, Ikilima Yusuf, Rahama Muhammad, Nadiya Adamu, Bello Muhammad, Zainab Ja'in, Fiddausi Arzai da dai sauransu. Screenplay Mujahid S. Koguna, ɗaukar nauyi Idris Jamsi, shiryawa Bello Muhammad Kamba, ba da umarni Abdullahi Nalaku.